kai sakatare na'am kai kai rubutun kudin shanun nan sosai kuma mu fa ba mu yarda da yaron nan ba kai kace mai amana ne gaskiya ne to yanzu dai baga gidan mun zo ba ku ta hankalin ku mana baka tabbas ba mun zo gidan ga gidan mun zo to mu je ai baka tabbas gaba dai kun kun tada ai hankalin dole mu tada hankali ga ma a gida to mun zo ai a yago mun na naman salamu alaikum salamu alaikum lafiya la wallahi me ma me faru ba a ba yau bane sallah kai kudaden mu da muka tattara aka kawo ma ka siyo sa za a yanka na layya ina suke kaga giya ma fa yake sha har yanzu gurin wannan ka kawo ku da kwata da hankalin ku ba ga shi mun dai mun zo ba ai dan giya ba ai mara hankali ba ne kai kudin ku ban samu samu ban samu rago ba sai shi ne da na rubuto ta mami na sha giya higa mai karen gakara muka yi ciniki yanzu ma za ku yi min ciko ciko me suna da zuwa shi kaga irin abincin shi kaga ni baya mun tibiya ta mudu uku yanzu da shanun shi ne ka sayo mana kare ko wani shi ne a kare ka siyo yanzu kun mana gane ni ina zuwa kai ina ba ina da ka kare ka siyo mana ba na mu fi so ba gashi nan zan ala in ka gama je ka abunka amma ka ma rena mana hankali ba dai sun ganka ba magana ta kare kursa kai ai ni yau ba za mu da kudin a wallahi yau sai dai a wani zuwa da tuka goma na ai ni yau a je kai je ka ai ruwan seke wanda za a ci ne yin garna ne wanda da kai Allah yanzu ka rasa abin da za yi sai kare zaka ba wani ya rasa baki kuka hada a wallahi ba wani maganar baki muka Ai, na wani halin da yake ciki da wani ina ba Allah kai kaga abin da ka a ni baran da waya kai da ni kuma ai wallahi ku da kudin ina zuwa kai me za ka da giya to me za ka da giya Bana kusa. Yaro da kalmun guda daya. kaga abin da ka ja mun ko kai kaga wulakacin da ka ja mun ko kai au kutuwa jiro ne na rasa ko a masallacin idi idan ban tashi ba ka san kai da ka ɗauki yana ka san Allah wallahi wallahi kuma ba kyale ka muka yi ba wallahi sai mun dawo tashi baran asaran waya tare takalmi na a balla ba tashi na san inda zan na kai kai na yi bala'i